Allah wai yanzu a ce tsaba an tsane ka a gari bashi ma in ka je a baka sai a hana ka salamu alaikum a'a kai ki dubur ki dumani malam ya gari wai ki dubur ki dumani kuma ya za baka shinkafa na dosiya wanda ya kura ce ko ɗan mako a yar wannan ce yar gaba da zakirai kaga kar fa ka gaya mun magana gaya mun kwano ɗaya to kai yanzu a yanayinka azubi irin naka yanzu kai kama da cin ba me kamar da ni saboda Allah can a dake ni nan ma a dake ni domin tun wake ne ruwan tun wake kai yanzu ko kuma kasa ya kamata da kai yanzu mai rubin ke turu ruwan ki da dawa kai ka ban kuɗi ka to duk da yi haka yana mun wani mana a ga ma wani lokaci in da ma na ce ba ba ko ba ka ga mun gaskiya ma na sa kai kai ka ba ta duk da yi in ta yi maka ka wallahi ka nan ba malam mun yi a kai ya kai wani dubur ki dumani da na biya za ki dumani kuma ni ba iya siya ne ba waye ga ma me za a baki me za a baki me za a baki ki gane wannan tashar ki gane wannan tashar wannan freedom ba da wannan har kare na mun wayo ba ni ka ce mun har kare na mun wayo a garin nan ni za a rena wayo in an auna mata an da sina to me naka ka ce mun ba mu ce ba wai ka san na ana hada zuwa da kai ne kai ne kinga ba da 700 ba da 700 to an sai an yanka abu ka auna an da kai kai wallahi baka isa ba nan kai mai ruwan mutanen boye in ba hen wallahi lazi zan ƙara ka na rantse da Allah sai in wulakanta ka a gurin nan hello wani shatarar ne wani shatarar ya tara ne kai kai maza ka bar gunna wallahi maza ka bar gunna yan sanda kake a zo da mota biyu yan sanda kake yakwa assalamu alaikum mutanen Najeriya musamman makota ma'abota kallon channel da kuma bidiyo na ban nishadi da ban dariya yau ga mu da wata sabuwa mun zo muku da channel din sabon series mai suna rai da numfashi yawwa idan ka danna kararrawa kai subscribers za ka ga Ahmed Entertainment mai suna rai da numfashi muna numfasawa akwai abubuwa na wa'azantarwa nishadantarwa kai har da wa'azi mun ta kama muna sawa a cikin wannan channel namu a iso lafiya Ahmed Entertainment rai da numfashi I love you